شما از این وانه دیگه اکی نرنه میسکی که چه بودم کچه میسکی که چه مگرانی سکی بینه که چه میشونه yanzu dama sagiru danka ne dana ne barba dana ne na jini wanda muka haifa da ni da bulki haba ai wannan ba mamaki dama ina gunkunto yaron nan aikin shi kenan sai je can bakin gate wajen masu gadi wayannan bururun nan ne gurin zaman shi da shi da bururu sai ta cin abinci tare cukui tare fura Fatih, yanzu zuciyarki ba ta huce ba. To ni na miki alƙawarin zan bar miki Aminu in koma ƙasar mu. Ko da ko za ka kana mai amai da ni ciki.
zan bar miki shi shi kansa ya aure ni da cikin rashin sani. Kiya mu gidan Allah. Bilkis. Na haife miki Bilkis. Ba ki ba mana farma guda ɗaya Bilkis. Ki bar min sagir. Na amince Allah ya amince mu zauna tare da ke amma ki bar min sagir Bilkis. Sagir na ki ne na bar miki sagir har abada. Na bar miki sagir har abada. Allah, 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 Allah